Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Aliyu Sama'ila Balarabe. So insha Allah a gurguje yau zan nuna muku yadda ake yin fee to fee a Bitget da yadda kuma za ku iya sayar da file naku kuma wasu other cryptocurrency a cikin Bitget. So kamar yadda kuke gani idan kuka shigo akan Bitget naku wannan shine fuska wato na Bitget naku wato home. So akwai abin da mutane suke ta tambaya wanda ba su gane ba. Duk lokacin da za a turo maka USDT a cikin Bitget ko kuma za a turo muku wani cryptocurrency a cikin Bitget yana shigowa ne kawai direct a cikin spot account. To ita wannan wato ainihin USDT wadda take a cikin spot account ba za ku iya fee to fee ɗinta ba sai kun mayar da ita OTC account. So bari mu je a gurguje kai tsaye. Idan kuka shigo a cikin Bitget naku so za ku taɓa nan ne kan asset. Idan kuka taɓa kan asset so za ku taɓa kan spot. So idan kuka taɓa kan spot za ku already gashi muna da USDT kuma gashi muna da file. So ita wannan USDT ba za a iya fee to fee ɗinta ba wato ainihin sai kun mayar da ita a cikin OTC account gashi nan wanda kuke gani a nan. So yanzu abin da za mu fara yi shine za mu taɓa kan transfer. Shine na farko abin da za mu fara yi. So idan muka taɓa kan transfer zai kasance from spot account za mu yi to OTC account. So don haka abin da za mu yi shine za mu taɓa kan nan ne. Idan muka taɓa kan nan za mu sa kan OTC account. So idan muka sa kan OTC account from spot zuwa OTC account wato daga spot account za mu ciro dalar mu za mu mai da ita OTC account. So nan ga dalar da ke gare mu available. Idan za a sa duka ne kawai haka za ka ja shi kenan. Idan kuma mutum na so ya sa wani amount ne so sai mutum ya rubuta amount ɗin da yake so ya mai su a cikin wannan account ɗin na OTC. So daga nan sai a sa confirm. Da zarar kuka sa confirm sai ku taɓa confirm again. So da kun taɓa confirm wato yanzu wannan USDT ta riga ta koma cikin OTC account. Idan kun duba za ku ga babu ta a cikin spot account. So za mu koma akan OTC account. So idan muka koma kan OTC account za ku ga dalar mu nan. So yanzu abin da za mu yi za mu taɓa kan dalar ne kawai direct sai mu taɓa kan sell. So idan muka taɓa kan sell zai kawo mu wurin da ake yin fee to fee ɗin direct. So da ya kawo mu wurin da ake yin wannan fee to fee ɗin direct already mun taɓa sell ne. So sai mu sa limit at least tun da dai kuɗin ba za su wuce 20,000 ba za mu iya sa 10k. Idan muka sa 10k sai mu yi confirm. Idan muka yi confirm sai mu sa method. Shi wannan method ɗin da za a yi maka transfer ne. To tunda kun san muna sa irin su UBA ne, Opay da sauran money point to za mu taɓa kan bank transfer sai mu sa confirm. So da zarar muka sa confirm za mu jira idan abin ya yi. Akwai issue of network yauwa. So yanzu gashi sun nuno mana duka vendors. Wannan yana sayar da dala daga daga 5,000 zuwa 12,000. So wannan 10,000 zuwa 40,000. Wannan 10,000 zuwa 400,000. So misali sai mu taɓa kan wannan. Kun ga tunda dai kuɗin mu cikin 10,000 ne zuwa 20,000 kun ga kenan za mu iya shiga cikin wannan tunda yana sayar da dala daga ta 10,000 har zuwa 400,000. Shi ma cikin wannan za mu iya shiga. So let's say bari mu shiga wannan sai mu taɓa kan sell. Kamar yadda kuke gani yana nan yana searching saboda muna da issue of network. So amma insha Allah za yi. Yauwa to idan ya shigo haka za ku ga ya nuno mana available dollars ɗin da muke da. So idan za mu sayar duka ne za mu sa max. Da mun sa max gaba ɗaya kenan za mu sayar su. Za ku ga za su kama 21,000 da wani abi. So daga nan sai mu sa sell USDT. Wannan shi za mu taɓa. To kuna taɓa wannan sell USDT ɗin direct za ta je zai yi placing order. So shi wanda za ku sayar ma wannan USDT zai gani zai yi muku releasing na kuɗinku a cikin duk account ɗin da ka sa. Ni already kun ga na sa ne a cikin account ɗina na Opay. So zarar za a turo wannan kuɗin cikin account ɗinka in na Opay ne ko wani account ne. So daga nan zai yi releasing zai tabbatar da cewa lallai ya biya ka. Kai kuma sai ka yi confirming na cewa eh ya biya ka. Daga nan kuma sai ka je ka ɗauko wato authenticator naka sai ka yi mai releasing wato authenticator na Bitget sai ka yi mai releasing na kuɗin shi na dalar shi. Shi kenan. So don haka
shi wannan P2P a cikin Bitget ba wahala. Sai kuma issue na file. To shi kuma file ɗin da ke gare ku a cikin spot account, na gaya muku idan kuna so ku sayar da shi ne, so za ku taɓa akan wato ainihin trade. So idan kuka taɓa akan ainihin trade ɗin nan, zai ba ku dama sai ku taɓa kan sell. Saboda za a sayar da shi idan kuka taɓa kan sell yana limit. To idan yana limit, shi limit order kai za ka sa price ɗin da kake so ka sayar da file ɗinka. Yanzu file yana akan 0. Bari mu yi searching file ɗin. Yawwa yanzu file ɗin yana akan 0.3 ne. So idan ka sa limit order kai za ka sa price ɗin da kake so ka sayar da file ɗinka. Let's say a ce za ka sayar da shi sai ya kai 0.4332. So ka sa akan limit. To za ka sa quality ɗin sai ka sayar. To file ɗin ba za su sayar maka da file ɗinka ba sai idan ya kai 0.4332 shine limit order. Amma market order shi kuma yanzu price ɗin da file ɗin kake so a sayar da shi yanzu. Don haka in ka sa market order sai ka sa quantity. Idan za ka sayar da file ɗin duka ne za ka ja ne kawai ƙwara 20 kuma market. So da ka taɓa kan sell, so already kun ga ya zama successful ya sayar. Da zarar muka dawo a cikin account ɗinmu za mu ga USDT mu ita ma ta dawo. To ita ma still idan muna so mu yi wato P2P ɗinta za mu bi the same thing waccan procedure ne wadda na gwada muku. Za mu taɓa kan transfer ne sannan mu yi transfer wannan USDT a cikin OTC account. So haka ake yi idan za a abun nan na shi wato ainihin P2P a cikin Bitget. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. So kar a manta a danna muna liking sannan kuma a yi muna subscribing a wannan YouTube channel namu. So mun gode.